wanda ya azumi ranar Arfa Allah zai gafarta masa zunubin shekara 2 kwana 700 kenan. Zunubin da duk mutum ya aikata na kwana 700 Allah ta'ala zai yafe masa. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yayi azumin Arfa to ina sa ran da wannan azumin Allah zai gafarta masa zunuban bara da kuma zunuban bani. Tunda shekarar da muke ciki yanzu tana shirin za ta ƙare, to zai zama duk abin da ka aikata har zuwa wannan ƙarshen shekarar sai ta zama sanadiyar da zai zama kafara a gare ka, sai zama kuma shekarar da za ka shiga ma da yadda Allah za ta zo maka kafara akan abin da zai faru da kai a shekara mai zuwa. Wannan duka sun shafi as-sagha'ir ne, matukar mutum ya kiyaye al-kaba'ir. Sannan bayan wannan kuma sai wato abin da ake yi na yawan ambaton Allah idan an zo kwanakin ƙarshen. Yana daga cikin ainihin wato sunna ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama zimtar 9 ga watan Zulhijja ita ce ranar da ake kira ranar Arafa. Sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Hadithai sun zo sahihai a cikin sahihu Muslim da sunan Abi Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i waɗanda ke kwaɗaitawa dangane da azumin Arafa da alƙawari.